Masu kallonmu da sauraronmu idan za ku iya tunawa a kwana-kwanan bayan nan mun kawo muku labarin bawan Allah nan Alhaji Ali Obobo ɗan asalin jihar Filato Jos. Mutumin da ya taɓa zuwa Saudi Arabia a kan keke har ya taɓa arangama da wani Balarabe ganin irin ƙoƙarin da aka yi da wannan keke. Balaraben ya ce ya siya keken nan akan kuɗi naira miliyan 40 kuɗin Najeriya, a inda Ali Obobo ya ƙi sai da Balarabe wannan keken nashi. Ali Obobo ya ce sai ya dawo da keken nan nasa ƙasarsa Najeriya. To inda a kwanan nan ne Ali Obobo ya ɗauki keken nashi ya kai shi gidan tarihi a Lagos. Inda kuma bayan ya kai keken nashi gidan tarihi a Lagos ne kuma ya yi alkawarin cewar ba zai hau abin hawa ba, zai yi tattaki daga jihar Lagos zuwa jihar Borno, garin Maiduguri. To a yau kuma za mu kawo muku wani faifan bidiyo da muke ɗauke da shi na shi wannan bawan Allah inda yake ta cin tafiya a gefen titi daga jihar Lagos zuwa Maiduguri kamar yadda ya ɗau alkawari. Idan wannan karon ku na farko ne na zuwa wannan tashar ta mai albarka ta Hasken Afirka, ku danna mana subscribe ko kuma danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Ga dai bidiyon Alhaji Ali Obobo nan a hanyarsa daga Lagos yana ta cin tafiya zuwa Maiduguri.